Rabbana ya maimaita, Rabbana ya maimaita. Allah kai mu ne warai shekarar gaba mu dawo, Allah kai mu ne warai shekarar gaba mu dawo. Ramadana ya tafi har mun sallata mun dawo, ga mu za mu barkar sallah gida gidan kowa. Ramadana shi kenan mu hau idi mun sauko. Zamu bu konan ko mu koma ta can, azo mu je gidan Alinu ko mu je ga Usman. A ummin je gidan Alinu zamu tadda bono daga Bal Hadiza dije, in ko laman sallah ya bamu basbarin mu sai san ci. Ramadana shi kenan mu hau idi mun sauko, so mu je gidan malam kila bai fita ba, yanzu an so ya kaje kila bai mashi ba. Muka gaisa ba za mu saurin tafiya ba, sai ya kawo mana soye, sai ya kawo farfesu, ko ya ce mu tafi mu gida na man sallah sai mun ci. Assalamu alaikum ko malam na gida, sallama muke yi ko malam na gida. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, wane ne da wace ce suka tsaya kofar gida? Dalibanka ne malam, dalibarka ce malam. Wace daliba Jamila? Eh wallahi kauni ce. Me ya fari ne Jamila kin bar zuwa makaranta? Na yi ce wan magoshi shi ya saka ji shiru sai bayan sallah in dawo. To ku zo mu je ciki. Yawa ta yau zumunci haka kun tuna gani, malam barka da sallah ce muke zagaye. Mun je gidan Izango ya ba mu dubu dari, har da sabuwar shatta ne kuma yaban atamfa. Shi ne na ce mu zo nan dan kafi shi kyauta, kila za ka linka mana malam da na bara, dan an yi sallah mu zo ba. Kar ku damu ba komai, yanzu dai bari a kawo cincin da abinci. Yawa malam a kawo, har da naman kaza ko har da shi za a kawo. In gani ko Jamila? Oops, malam an san gari. Yanzu kun ci kun sha ya ishe ku koko a karo, yanzu barka da sallah ce kawai za ka famu. Za ni ba ku barka da sallah dubu goma ce, amma fa akwai sharadi. Sharadin na mene ne? Ai za mu kiyaye. In tambaya za ni, in kun bani amsa ga dubu goma nan, in kun kasa amsawa in maida kudina. Tambayar mu malam za mu baka amsa insha Allah rabbi. Darasi na karshen nan da muka yi makaranta kafin mu yi hutu, ai mun yi nasiha me za a yi bayan azumi in ba ku manta ba. Ni dai ban je ba, ban zo makaranta ba. Ni ma da na je malam ɗan gyangyaɗi nake. To ba na kuɗina? A'a ko ne a raba biyu? Ba za a raba ba, na tuna muku darasin da muka yi ko shi kenan. Malam a tuna mana mana, ai zai amfani.